faɗa da aljani babu riba, faɗa da aljani babu riba, faɗa da aljani babu riba, faɗa da aljani babu aljani. Allah mu ta wurin daura auren nan. Da Allah ku yi ne mu ta wurin daura auren nan. Wata a shi ake dan kure ta mi? Waya da a ce tun yanzu daura auren nan tun kare 4 na dare har yanzu ba a je daura aure ba. Sauri mu ta daura auren nan mana. Lalle wannan gara duniya ta mai daɗi. Kuɗi ma a gula yake soke su. A wannan ba za a je kawai a Waya yanzu daura tun da kare 4 na zo na dare. Wannan koma hukaci ne. Bawan Allah ya an kai na gane ka kai ɗaya ne sai wuci kake ta yi kana ta kalle sama. Yau sauri mu ta wurin daura auren nan. Daura aure? Ba? Yanzu daura auren nan da ka sani. Ina ganin wannan ne a wayo ni Allah na. Wayo ni kai na. Dama ku Adam kun cika isgili da yawa. Allah ka yi hankuri ba Allah ga kudin ka. Dan Allah ba Allah. Dama kun cika isgili da yawa. Dan Allah ka yi hankuri. Yau sai ka gane goran ka. Dan Allah taimaka ga kudin ka. Yau sai ka gane goran Allah ka taimaka man. Ina yau sai ka gane. Dan Allah ba Allah ka taimaka man. Dan gudun guli gashi nan ga ka taimaka man. bai abin da za ku yi. Allah na. Inna lillahi. Za ka gane goron ka yau. Bil Adam kenan wanga babban yayanmu ne.